gaskiya WDC na Sakwa sun yi iya kokari yadda ya kamata a Sakwa PSC. Muna da matsala na ruwa sun samu dan majalisar mu Honorable Muhammad Awal Jatau a lokacin sun nemi ya taimaka mana da source of water ya zo ya tona mana borehole. Sa'annan sukan zo su manzili suna sanitation a asibiti, sun zo sun yi fumigation a asibiti, kuma sun yi mana gudumawa na bedship da labule a asibiti. Akwai lokacin da suka yi providing kaman parcelet da folic acid da paracetamol don a taimakawa mata masu juna biyu. Sukan shiga karkara su wayarwa mutanen karkara amfanin zuwa asibiti au da haifuwa asibiti. Sukan taimaka wajen wayarwa iyayen yara kai a kai zuwa asibiti, a kawo yaro asibiti domin rigakafi daga san da aka haifi yaro har zuwa lokacin da zai gama rigakafinsa. Da wani lokaci ko fitowa kai zuwa awo in ka rasa mai kai ka ko wani mashin ko wani abu, in kai wa mutum waya kai wane mai gidan baya na ko na rasa abin hawa da zan je ni asibiti, Allah ta ke za a ɗauko ka a kawo ka. Kuma duk lokacin da ka gama in ka musu waya kuma za su zo su ɗauke ka su dawo da kai. To haka ma da aihuwa ya tashi, mun zo mu asibitin nan ba wani matsala babu komai, sun karɓe mu hannu biyu ga mayafi nan na WDC an shimfiɗa tsaf babu wani datti babu komai, kuma an karɓe mu hannu biyu cikin aminci. Na aihuwa asibiti na a hannun anti mulka aka yi aihuwa, kuma da na tashi tafiya bayan an yi aihuwa an bani akwai wani jaka da ake bayarwa kunshe da kaya, jakan a cike yake da kaya. Yawwa, jakan kanta ma ya isa kallo balanta na kayan da yake ciki. WDC kamar yana ci gajiyanta yaro na game da itila'in zazzabin malaria, kuma mun zo ya kai sau hudu asibitin nan ba mu samu dacewa ba. Shi in ce je kira mitin da ni da yaran ma'aikata asibiti, saboda tunda ya iya kokarinsa a nan ya kamata a je asibiti a ga meye matsala. Shi ne suka je asibiti aka yi blood test ɗinsa aka yi sauran abubuwa dai kamar yadda ya kamata asibiti, aka kuma ɗora mu kan magani. WDC ta ɗauki ɗumin zuwa asibiti har ga Allah. Kuma na gode da WDC kamar irin ayyukan da take babu laifi tana agaza a cikin garin Sakwa. Ba ni ba kuma lungu saƙo tana tallafawa tana wayar da kan jama'a. To wannan abun shine ƙara ba mu ƙwarin gwiwan kan cewa yanzu duk abin da muka yi ko mitin muka yi na ƙarshen wata muka ɗora shi a kafar sadarwar nan, saboda su waɗanda suke tallafa mana kamar su misali breakthrough ɗin nan da ita private healthcare development agency na jiha za su ga cewa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba duk abin da suka koya mana muna ƙoƙarin aiki da shi.